ad-da'watu salafiyya bayan ka koyi qur'ani da sunna sai kuma ka je an koya maka ad-da'watu salafiyya ittiba'ul manhaj as-salafi shay'un za'idun ala tatabbu'il kitabi was-sunnah aw ala ittiba'il kitabi was-sunnah. Misali mutum ya je yayi shekara 5 ya karanta civil law sai ya zo yana so ya zama lawyer, shi kenan sai ya zama lawyer? Aƙalla sai ya je shekara guda wata makaranta kuma ta horar da lauyoyi, ita ce law school. An fahimta jama'a? Haka al'amarin yake ga wanda ya iya ƙur'ani da sunna. Bayan ya iya sai shawarar cewa amma zai karantar ko zai yi wa'azi ko zai da'awa salafiya da ƙur'ani da sunna. Domin ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa salafiya da shi, ƙur'ani da sunna ana iya yin da'awa khalafiya da shi. Don dama da'awar nau'i biyu ce, da da'awar salaf da ƙur'ani da sunna suke yi. Da wasu suka taso daga baya sai suka ce wannan hanya ta salaf ta yi kunci da yawa, ta takuru, don haka sai suka buɗa wa kansu wasu ƙofofi waɗanda suka saɓawa na ainihin salaf. To kenan kaga idan yanzu ka zo ka ce mana qur'ani da sunna sai mu ce a bisa wani manhajin, wannan methodology din, kamar karantar da alqur'ani da sunna idan ka zo zaka karantar a aji, anan kuma academically akwai tsarin karantarwa na mutaakhirina akwai na qudama. Mutaakhirina sune waɗanda daga shekara 300 har duniya ta tashi su ake kira mutaakhirun, suna da irin nasu tsarin karantarwa. Sa'annan qudama kuma sune tun daga kan annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa wannan zamani. A ƙarƙashin wannan hatta sanar rubuce-rubucen ya sha bamban. Da haka ina kira zuwa ga musamman 'yan uwa matasa waɗanda kamar yadda na sha faɗi, da'awa salafiya yanzu alhamdulillah ta yi farin jini, ta yi kwarjini. Mu da muka fara da'awar irin waɗannan da waɗanda suka gabace mu a ƙasar nan irin su Abubakar Gumi, muna fatan Allah ba mu ladan wahala da baƙin jini da zagi da tsinuwa da muka sha tun daga kan 'yan bid'a har ahli sunna 'yan uwanmu. Allah ba mu ladan zagi da muka sha, ko ba mu fatan Allah wa kowa hisabi don mun ce mun yafe. Amma matsalar ita ce kai yanzu an zo lokacin da da'awar ta yi farin jini kana son ta, ka je sun koya maka alqur'ani da hadisi, me yiwa ma duk wanda suka koya maka 'yan bid'a ne, tana iya yiwa. To amma sai ka zo kana so ka yi da'awa salafiya, to gaskiya sai ka je kuma wurin waɗanda suka iya ka je ka koya. So da haka ina bai wa ɗan uwa wannan shawarar. A nan Najeriya akwai waɗanda za su iya koya maka da yawa. Idan ka tafi ƙasashen Laraba akwai waɗanda za su iya koya maka a kowace ƙasa. Amma dai kowace ƙasa ina son kar ka je kawai ka samu wani ya ruɗe ka cewa ai shi ahli sunna ne, ai shi ma yana da'awa zuwa ga Qur'ani da sunna. A tuntube shi kana da'awa ala manhaji salafin umma, irin da'awar su Imam Bukhari, irin su da'awar su Imam Muslim, irin da'awar su Imam Malik a waɗannan zamunna, irin da'awar su Uthaymin, irin da'awar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin da'awar su Bin Baz a zamunna na tsakiya, irin da'awar su Ibn Taymiyyah da su Ibn Al-Qayyim da waɗanda suka biyo bayan su irin su Shawkani, irin su Muhammad bin Abdul Wahhab. In har ka ji ya ce maka kai tsaye to insha Allah salafi ne. Don in ba salafi bane baya kaunar waɗannan mutanen da aka faɗi. Dan Imam Ahmad ya ba mu ma'auni yau shekara 1300 da ta gabata. Yace na daga cikin alamar dan bid'a baya so a ambaci malaman ahlus sunna. In ka ji mutum yanzu misali a Najeriya ba da an ce Abubakar Gumi baya kauna ko to dan bid'a ne. Don Abubakar Gumi salafi ne, to ma'auni kenan. In ka daga ka tafi Saudi Arabia aka ce Bin Baz yace baya kaunar Bin Baz, baya kaunar Uthaymin, dan bid'a ne. Ka shiga duniyar musulunci kasashen Laraba, Urdun da Syria aka ce mishi Muhammad Nasiruddin Al-Albani yace baya kaunar shi, dan bid'a ne. In ka ɗaga ka tafi aka ce mishi Shaukani, Siddiq Hassan Khan, yace baya kaunar su.
kace mishi ibnu taymiya ibnu abdul hadi ibnu qayyim ibnu kathir yace ba wa kaunar su alama ce ta dan bid'a. Aka ce bukhari muslim abu dauda nasa'i tirmidhi ibnu majah waɗannan sune a'immatu salaf a zamanin su yace ba wa kaunar su shikenan alama ce ta dan bid'a. don haka muna da ma'auni ne da nan muke iya ganewa. wani lokacin ko ba ma muka da su ya ga mutum da dogon gemu mun zauna da shi a gaban Ka'aba da yankakken wando, da gangan lokacin sai ka ɗauko littafin bin Baz sai ka buɗe sai ka miƙa mishi wata magana ko ba cewa ko mu ce me yasa ce abin Baz da me bin Baz ya maka ba ya ce Allah a sama yake yanci akai baka da Allah a sama yake to shikenan alamar dan bid'a ne. haka anan yanzu ko magana kuke yi kace Abubakar gumi ya ce a wuri kaza ka gwada shi ka gani ya ba ga fuskar shi da ko mishi littafin sifatu salat na Muhammad Nasiruddin Al-Albani kace ka gani Albani Muhammad Nasiruddin gashi a cikin littafin shi. na fata an gane alamatul mubtadi'a al-waqi'iyya ala ulama'i ahli sunnah. alamar yan bid'a ita ce cin mutunci da cin zarafin malaman ahli sunna, ba su kaunar su ko sunan su ba sa son su ji an faɗi. ko kun fahimta asalin wannan na daga dalilin da ya ja mini bakin jini. ni ban kai matsayin su ba ko kaɗan, amma saboda na sa wa kaina suna Albani, wani da an je aka ce Albani sai ji kamar zai mutu. sai sa duk inda wani rubuta ne kuma sai na rubuta Albani din ulmutu bi ghayrikum. ina fata an gamu. Allah madaukakin sarki ya taimaka. shi yasa duk inda zaka ji zan yi wa'azi ko a gaban su wane ne sai na samu yadda zan ce gumiya ce kaza gumiya ce, don a gane imaninka da sunna ko kuwa. ka karanta aqidatu tahawiyya a ƙarshen ta yace na daga cikin alamar ahli sunna masu bin manhajin salaf su ne suna kaunar malaman hadisi da malaman fiqh da sauran malaman musulunci. to alama kenan ta ahlus sunna amma salafi. dan kenan waɗannan bayanan na suna tabbatar akwai ahlus sunna amma ba salafiyuna ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.